direba ja mu je city Kaduna babu inkari daga nan mu zarce FCT birnin tarayya mai shiri ko ba mota bale titi da mun je mu muna zikiri mu ban kiɗa kusa sauti har raka mu sha budiri a maulidin gausul wakati a shehu annuri ya yan uwa ma hauseti tashe ko da mandiri ba komai sai sirrul wakati maulidin mu kan tsari zuwa Kaduna balatti za mu je muna shiri da birnin Abuja FCT mu za je muna zikiri da jinjina da fareti dinga washe kirari musabu karamin sauti na shige cikin yaban bai barhama bai barhama bai barhama masoya duk zo mu je maulidin bai barhama Kaduna ta gida ga Abuja tana gida masoya duk zo mu je maulidin bai barhama sunanka nake gida a farko ya mai sama da ba mun Zuljalalu ni ma in hausama na bayyana tsarrabar da na kawo wa al'umma a maulidin duniya na barhama shi daya saya mini rabbana na sauko ba tsangwama saya mini rabbana na sauko ba tsangwama Kaduna ta gida ga Abuja tana gida masoya duk zo mu je maulidin bai barhama sai na ce kai baka na yi tun ban zo ba adadin girman salatin da ni ban san shi ba dama aikin ka ne kai ta mai jalla ya rabba alaye ka saka da sahabbai su duka shurafa'u ka sada auliya tsantsar rahama shurafa'u ka sada auliya tsantsar rahama makatu mu sha kiraji kan Fadima ya bul Abbas uban kudu bai mai rahama shauti jani lamanin ka na zo ka da dan nima in fasgara ko ina in gagara ka karan da bai da jalabi dan barhama karan da bai da kanka domin shehu barhama Kaduna ta gida ga Abuja tana gida masoya duk zo mu je maulidin bai barhama biyo ni mu je garin Kaulaha ya al'umma mu ɗebo madadi a gurin shehu barhama da ma a Kaduna da Abuja za mu kandama sirrin san annabi mu sha shi zibi mu zabura duk mu furfuto da yaban Fadima mu zabura duk mu furfuto da yaban Fadima ta birnin Kano mai gaisuwa a gidan Shak Abubakar Jallo mai kyan tsayuwa dattijo ubar rijale gani dauken mantuwa karaba ni da dimuwa ka saka mun nutsuwa ka wanke mun kwakwalwata dan shehu barhama ka wanke mun kwakwalwata dan shehu barhama Kaduna ta gida ga Abuja tana gida masoya duk zo mu je maulidin bai barhama a gaban ka na sun kuya ubana mai duniya kara mun sirrukan asirarai bai daya damun ce mun na tsaro ya ban jiya ban sirrin daukaka na san zaka bandika Khalifa Muhammadul Masani mai rahama Khalifa Muhammadul Masani gatan al'umma samun sauti ko da take dan rama kuka dokan ƙwarya maharraka ba gardama daga nan har Kaduna da Abuja an ji a ɗauzuma kowa ya rawar wasa ba mai cin albasa mu ɗauyin ma mu cashe a maulidin barhama kai mu ɗauyin ma mu cashe a fili al'umma Kaduna ta gida ga Abuja tana gida masoya duk zo mu je maulidin bai barhama yan uwa masu san shehu ina gida duk furfutu manya mata maza da yara duk furfutu dattijai mazan jiya kar a bar ku a ambato wai ina samarun kuke sai da ku tafiyar take mu fito kwai da kwarkwata mu je kun bai barhama kai mu fito kwai da kwarkwata mu je maulidin barhama
cashe a maulidin barhama, kar mu wai ga ko tunanin wasu masu yin tsangwama, dan ba mu babu su kawai sai dai barhama, duk ne musu uzuri a hakikar zahiri, ai dan ba su san shi bane suke yin gardama, ai dan ba su san shi bane suke yin gardama. Kaduna ta kira ga Abuja tana kira, masoya da ku zo mu je maulidin bai barhama. Wai na yan faira masu san shehu da gaskiya, ku zo ku mu je Kaduna da birnin Najeriya, mu sha bidiri mu cashe kawai ba zai tsaya a filin maulidi, mu girgije ba addadi a birnin Kaduna da Abuja. masoyan barhama, A birnin Kaduna da Abuja masoyan barhama. Ranar maulidin abin al'ajabi na da yawa, tuna zauna gari ba zai gansa baya yan uwa, sai an tashi an miƙe an zazzaga da yawa, kai abun ba magana balle ma katina, lamarin shehu ya wuce hankalin duk al'umma, lamarin shehu ya wuce duk tunanin al'umma. Kaduna ta kira ga Abuja tana kira, masoya da ku zo mu je maulidin bai barhama. Da ba ku labari yan uwa ga rabu dai bayar, taron maulidin Kaduna da na birnin tarayyar, jinsi na kala-kala daban-daban ba na bahar, sai ma kun je yan uwa dan abin na da yawa, baki ba zai iya faɗa ba, kai abin ya girmama, baki ba zai iya faɗa ba, kai abin ya girmama. Kaduna ta kira ga Abuja tana kira, masoya da ku zo mu je maulidin bai barhama. Taron maulidin Kaduna yan uwa ba magana, kedi ba masakar tsinke balle sandina, cincirin ya fi karfin hange na idan dina, wasu ma ga su a kafa wasu ko sai rarrafa, wasu ma a hanya suke kiran bai bai barhama, wasu ma a hanya suke kiran bai bai barhama. Kaduna ta kira ga Abuja tana kira, masoya da ku zo mu je maulidin bai barhama. Haka ma na Abuja yake FCT ta cushe, zancen haka nan yake yan uwa ba ba sashe, ta cike ta batse ta ko ina duk ta tushe, kashi sai zikiri ake wasu ko iri suke, wasu ma shi ɗewa suke, ta gidan bai barhama, wasu masu ma suke tsabar dandazon al'umma. Ji wayansu magulmata marasa aiki sun zagaya nahiya da da'awar kanmu mun saki, wai tijjaniya da faira su rabe dan san mulki, to mu ce musu karya ne ai san ba haka bane, idan mafaɗi wawa ne fadin ya zai koma, dan tijjaniya da faira ɗaya ce al'umma. Kaduna ta kira ga Abuja tana kira, masoya da ku zo mu je maulidin bai barhama. Ku masu cace kuce aka maulidi ya zama biyu, ai ba rabuwar kai bane ta sa ya zamo biyu, kada zan al'ummar ce ta sa ai sai dai biyu, duk da hakan yan uwa taron bai misaltuwa na birnin Kaduna da Abuja. masoyan barhama, Taron maulidin ya zautar da mutane al'umma. Masu sai gumi bari da yi gujiya, fairar shehu ce ta farfashe a cikin duniya, ta mamaye ko ina taron ya fi karfin daya, amma dai mu je zuwa gaba ta fi bayan yawa, wata ran a gidan ku za ku sauki, masoyan barhama, wata ran ku da kanku walla sai kun musu hidima. Kaduna ta kira ga Abuja tana kira, masoya da ku zo mu je maulidin bai barhama. Mu yan faira a duniya banga kamar mu ba, hanyar mu ta rabbana ce da sanda hamuci taba, komai an ba mu babu kauro ba fargaba, lahira har da duniya ilimi ga dukiya, komai na gunmu yan uwa mun wuce tsangwama, komai na gunmu yan uwa mun wuce tsangwama. A gidan
kuma ake samun ilimin zahiri duka, ilimin baɗini da masu sirrikan fatahi duka. Sirrin komai an ba mu har ma da na ɗaukaka, mu sai dai godiya kun gausin duniya. Shaubarama ya gama mana komai al'umma, Shaubarama ya gama mana komai al'umma. Kaduna ta gida ga Abuja tana gida, masoya da ku zo mu je maulidin bai barhama. Shauna yi tawassuli da taron maulidin duka, taron ilimi da ilhama dan da mai maka. Kare mun sharrukan magauta da kambun baka, haskaka ne na haskaka a cikin duniya duka. Kara shafe ambatona, saya mun barhama, kara shafe ambatona, saya mun barhama. Na sa full stop a cikin yaban, kun san ni ina da rauni kuma bani da ilimin. Kashi kaina ba basira ciki balle ma sani, amma bari in biya kun hasken duniya. Yaban dukkan sirrikan ilimin in kandama, yaban dukkan sirrikan ilimin in kandama. Kaduna ta gida ga Abuja tana gida, masoya da ku zo mu je maulidin bai barhama. Ya babul ilimi na zo ka karan madadi, gaban ilimin komai inda na taraddadi. Dan shehu Abubakar Jallo sana akan sirri, ta zaman toki gudu mai sanya maza gudu. Khalifa Muhammadul Hassani mai rahama, dan ban taba ji kace babu ba a yi min nima. Sunan mai yaban nan ya'yan uwa, Abubakar Saddiku nake dan garin Gashuwa. Akwai lagabin sunan zan faɗa muku ba yawa, Abbatiji kan sharu ko kuce mini sha'iru. Ina almasani majingina gatan al'umma, ina almasani majingina gatan al'umma. Kaduna ta gida ga Abuja tana gida, masoya da ku zo mu je maulidin bai barhama.